Shin ka taɓa tambayar kanka, ta yaya kake tunani? Ta yaya kake tuna abubuwa? Ko kuma ka yanke shawara cikin daƙiƙa kaɗan? Amsar tana cikin wata ƙaramar halitta mai ban mamaki, ƙwaƙwalwa. Ƙwaƙwalwa ita ce cibiyar sarrafa dukkan jikinka. Duk motsinka, tunaninka, har ma da yadda kake ji, duk daga nan suke fitowa. A cikin ƙwaƙwalwa, akwai ƙananan ƙwayoyi da ake kira neurons. Waɗannan neurons suna aika saƙonni cikin sauri kamar wutar lantarki. Misali, idan ka taɓa abu mai zafi, nan take ƙwaƙwalwarka tana aika saƙo zuwa hannunka ka janye shi cikin sauri. Amma ba nan kadai ba, ƙwaƙwalwa tana da sassa daban-daban. Cerebrum yana taimaka maka tunani da yanke shawara. Cerebellum yana kula da daidaito da motsi. Brainstem yana sarrafa numfashi da bugun zuciya. Abu mafi ban mamaki kuwa, ƙwaƙwalwarka tana iya koyo da canzawa a kowane lokaci. Wannan ake kira neuroplasticity. Saboda haka, duk lokacin da kake karatu ko koyon wani abu sabo, ƙwaƙwalwarka tana ƙara ƙarfi ne. Don haka, ka kula da ƙwaƙwalwarka, ka samu isasshen barci, ka ci abinci mai kyau, kuma ka guje damuwa. Domin ita ce rayuwar tunaninka gaba ɗaya. Idan ka ji dadin wannan bayani, ka danna subscribe domin samun ƙarin ilimin kimiyya a sauƙaƙe.